kwara karba ɗarka alaci kafin yin sani da duk kai kau kana a gidanka iyali ke wadata ka aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zamo silar aure ke sawa kan gara mamme ya koma mai kiba shi ke sawa kan ga salle ya zama mai kwarin gaba ke sawa kan ga mata da yawa mazaje sau kofa darajar aure ta sa kowa yayi zai da kamar ta ba akan nishin kuda a gado yake gubro na saman sinke aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zamo silar aure ke sawa kan ga ya mace na gaba na da tsayin aji yake sa mace ta rangwada haka don birge miji shi ne ke sa darajar mu ta ɗaukaka har ga ubangiji ne suna ta annabi ne darajarsa aji aji ya kasa duk wata ɗaukaka da karama